بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن ومسلمي تردكو منا جدد قوديا مقسركي الله madaukakin sarki wanda ya halicci kowa da komai, ya halicce mu, ya rayar da mu, ya ba mu lahiya, ya ba mu samun damar ikon haduwa da ku a cikin wannan darussa masu tarin albarka. Darussa ne wanda muke fahimtar da kawunan mu da kuma al'umman mu kyakkyawar aqida wadda Allah subhanahu wataala ya zaba mu. Muna fata gare shi Allah madaukakin sarki ya samu dace da kyakkyawar fahimta da kyakkyawar dacewa a cikin wannan duniya din da ranar gobe lahira bi haqqi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Yawo musulmi, kamar da muka sani, muna nan cikin babban bahasi wanda muke bayanin imamanci na Imam Ali a cikin Al-Qur'ani. Shin babbar tambaya kenan, Allah ya bayyana dan shi ne ke da aikin wannan bayyanawa din, kamar yadda muka ce shi ke bayyana annabawa, shi ke bayyana kuma wasiyai na annabawa, magadan annabawa. Shin Allah din ya bayyana ko ba bayyana ba? A inda muka ce Allah ya bayyana, misali a cikin Al-Qur'ani mun kawo aya ta farko wadda muke bada misali cikin ta, inda Allah subhanahu wataala ke cewa innama waliyyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wannan aya din mun zo da bayanin cewa shin waliyi menene ma'anar shi a cikin wannan aya, menene ma'anar waliyi? An samo, kamar yadda zamu zo da bayani musamman, Allama Amini a cikin littafin shi Al-Ghadir ya zo da bayanin ma'anoni na wannan kalma din daban-daban, kuma da dalilai kenan wanda yake da iko yana iya komawa cikin littafin Al-Ghadir na Allama Amini. To sannan mun yi wata ishara inda muka ce ahlus sunna, musamman su da suka yi yawa a kasashen mu na Afrika, sun yada mu mutane cewa annabi bai bar wasiyi ba, saboda fassara ta wannan aya din yadda suka juya ta yadda suke so. An samu Fakhr al-Razi a cikin littafin shi Tafsir al-Kabir kenan, cikin littafin shi mutum yana iya samu cikin juz'i na 12 a cikin safaha ta 27 ya zo da bayanin menene waliyi, kamar yadda suke nunawa wai masoyi da aboki. Sannan ba shi ba, At-Taftazani ya zo a cikin littafin shi, shi ma inda yake nuna cewa kai ba su kadai ba, wannan mun yi ishara ne kan manya-manyan malamai nasu, akwai wasu malamai daban wanda dukansu dai su sun ta akan wannan ra'ayi din na cewa masoyi ne ko kuma aboki ko kuma duka ma'ana biyu din gaba daya. To bangaren mazhabi na imamiyya, su sun ta akan cewa wane ne wali, wali abinda ake nihi jagora, mashibancin al'amuran mutane, mai kula da al'amuran mutane, shugaba, shi ne ma'anar wali. Saboda Allah takanasi ya ce innama kudiba, yana ƙara akkadawa da kuma
hasar din maganai waliyukum Allahu jagoranku jagoranku wane ne Allah ne da kuma wa rasuluhu da kuma wa wallazina amanu alladhina amanu min miswane alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un kina anan wurin shine tafsirin da shi aski yi da bayanin da a'imma suke yi wanda suka samu daga annabi kai tsaye ma'ana shine Allah yayi bayani a cikin wannan aya din wane ne jagora kuma su wane ne ake jagoranta a cikin wannan aya duka yazo su wane ne ake jagoranta su waye jagorori anan jagorori sune su uku jagorori a cikin addini sune su uku na farko Allah da yace innama waliyukum Allahu Allahu yace waliyukum Allahu shine jagora na farko sannan jagora na biyu shine manzon Allah wa rasuluhu sannan jagora na uku shine wallazina amanu zamu zo cikin tafsirin wallazina amanu kada jin shi kamar jami'i amma wane ne mutum ɗaya ne a kalkashin shi kuma akwai wasiyai bayan shi suma suna idin shiga cikin wannan wallazina amanu sune jagorori to wane ne kuma wanda ake jagoranta sune abu guda dukkanin al'umma musulmi sune wanda ake jagora a ina bayanin su yana cikin dai wannan aya din da Allah ya ce innama waliyukum kum yana ma musulmi yana ma dukkan musulmi magana yana gaya musu kenan sune ake jagoranta anan wurin bayan mun sa duk a cikin wannan bayani da muka yi na cewa da jagora da wanda ake jagoranta duk suna cikin wannan aya din to bayiwa kuma ka juye ka mai da kawai jagorori ne ciki ko kuma a'a wanda ake jagoranta ne ciki bayiwa ma'ana bayiwa ka zo ka ce wallazina amanu nan wurin wai wanda ake jagoranta ne bayiwa sannan bayiwa ka ce wallazina amanu duk gaba ɗayan waɗanda ake duk wanda suke muminai su ma jagorori ne na musulmi suke jagoranta musulmi dan jagorori ayyanannu ne daga manzon Allah ko ayyanannu ne kai tsaye daga Allah kenan in muka ce nan wurin muhidda da mun ce wallazina amanu waɗanda ake jagoranta ne kamar mun ce abinda suke cewa larabci mudaf da mudaf ilaihi sun zama abu guda ko wanda ake siffantawa da wanda da sifa din sun zama abu guda ko kuma ma abinda suke cewa gaba daya aya kenan ba abinda ta ishara sai wanda ake jagoranta alhali Allah ba jagoranta shi ake ba manzon Allah ba jagoranta shi ake ba shi yasa ma tartibi sahihi kenan magana tsayayya ita ce daidai yadda Allah ya gayi innama waliyukum yana gaya wa muminai sai ke cewa waye jagorannansu sai ce Allahu wa rasuluhu wallazina amanu ana a takeice muna gane cewa lalle wallazina amanu yana daga cikin jagorori ba wai ana jagoranta shi bane bayan mun fahimci wannan maulaya maulaya mu sani cewa kalmar waliyi za mu yi ishara kan wani abu wani tana yin mutum ya ce yaya za ku ce kalmar waliyi tana zowa da ma'anar jagora shugaba ba wai tana nihin masoyi da aboki ba a nan wurin kayan mai ishara ce za mu yi cikin alƙur'ani akwai inda waliyi ya zo kuma da ma'anar jagora da ma'anar shugaba a nan wurin akwai wani misali wanda ake kawowa wanda waƙi'i ya faru wannan abin wani yaro ne ɗan shekara tara yana cikin aji inda suke
sun kai su 24 wannan abin da ke ba ku labari ya faru sai ya lura duk lokacin da malamin su zai hita sai ya kawo wata mata ma ce ki kawowa sai ya ce mata ta tsaya ta kula da wannan yaran dan saboda kar su yi ta rigingimu komai ya lalace ajin nasu ya jagwalgwale a samu masu wada a samu kamar dai ba za su zanna da kyau ba tunda babu wanda ke kula da su kullun ana haka nan kullun ana haka nan ran nan dai shi wannan yaro ashe yaro ne wanda ya sha daga iyayen shi ilimi da fahimta ta ahlul bait alaihimu salam anan sai ke tambayar shi malamin su ya ga zai tahiya kuma zai kirawo wanda za ta kula da su sai ke cewa wai malam me yasa kullun in zaka haita ka bar mu sai ka kawo wanda zai kula da mu baka bar mu haka nan sai ke cewa in na bar ku ai na san kinji ne da ku na san kaza kaza ne da ku na san kaza kaza yake gai shine sai yaron kai tsaye sai ke cewa to yaya aka yi kuma kuke cewa manzon Allah ya tahi shi ya bar wannan al'umma din babu wanda zai gadanta alhali al'umman musulmi an sani tana buƙatar mai gadi kikkiawar misali ma gashi nan wanda ni nan zan ƙara a cikin wannan maganar na cewa da aka kibin wanda ya rike mi musulmi suka shiga ciki kashe-kashen juna saboda ba a rike abin da ya bari ba musulmi sun yi taƙin juna har ma musulmi suna ƙoƙarin su daɗe abin ba su ana magana kan shi me yasa to shi anan gwanin da yaron yake ce ma malamin me yasa kake cewa kullun akwai wanda zai tsare mu me yasa kake kawowa gashi kuma ku kunce saboda ahli sunna ne ku kunce annabi bai bar wanda zai zama jagora ba sai da aka ji aka yi shura aka zanna aka zabi wanda za a zaba shine Abubakar da ya ga wannan magana kai tsaye shi wannan malamin nashi sai ya ce gobe ka je ka kira mun waliyinka ka je ka zo mun da waliyinka wanda ya saka makaranta ka je ka zo da shi da ya ce mishi waliyi kai yaro da ka je mi kai sai ka zo da abokinka gobe da ya zo sai ya zo da abokin shi sai ya ce ina waliyin nan sai ya ce gashi sai ya ce kuma istihza'i zaka mini zaka rena mini wayo ne ya zance maka ka zo da waliyinka sai ka zo da wannan yaro ya ce to ai shi ba waliyi ne ya ce kamar kaga ya ce ba kun ce waliyi aboki to wannan ni ma na jawo aboki na a matsayin waliyi kenan sai ya ce muna nihin ka zo da mahaifinka wanda ke kula da kai shi ne ce kenan a can inda Allah ya ce inna ma waliyukum Allah ku ka fassara shi da aboki amma nan wurin ba ku yarda a fassara shi da aboki ba sai dai majibancin al'amari shugaba jagora wanda ke jagoranta al'amura nan anan wannan malami sai ya shiru babu abin da zai iya cewa to mu lura kananan yaran musamman ma wanda suka taso a kikkiawar fahimta ta addini suna ganewa ya za a ce a bar addini ba magadi ya za a ce annabi ya bari a kyaki ga abin da ya faru ai musulmi sun san kyakin junan su me yasa ka taba tambayar kanka me yasa haka nan ko kuma ma mutum malamai sun dade ba su gaya maka abin da ya faru bane dan kai kai bincike ka gane menene gaskiya abin da annabi ya bar maka wanda a yanzu ma ana cewa dare bai ba abinda shi ake ga mutane kenan ko zo al'umma musulmi dare bai ba ko zo ku komo ku bi shagorori wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da su ko yanzu dare bai muku ba saboda haka anan wurin zamu ƙara ishara kenan kamar da muka ce dangane da abin da ya shafi wasu ayoyi wanda suke nuna cewa akwai inda Allah ya zo da ma'anar waliyi kuma da ma'anar jagorori baka cewa a'a
duk gaba ɗaya cikin alqur'ani duk inda kaga waliyi aboki shi yasa anan ma mu malaman sunna muke fasara shi da ma'anar aboki da ma'anar masoyi a'a akwai a cikin alqur'ani wanda ayoyi ne amma suna bayani kan cewa waliyi jagora kenan ashe cikin alqur'ani dogo aya ta cikin suratul baqara inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa falyumlil waliyyuhu bil adl falyumlil waliyyuhu ana magana kan harkar abinda ya shahi bashi in ya kasance ana biyan mutum bashi bai iya rubutawa aka ce to waliyin shi ya rubuta falyumlil waliyyuhu bil adl ya rubuta kuma daidai ba tare da yayi ƙari ko yayi ragi ba nan kadai ne a cikin alqur'ani kuma wani wuri na cewa wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq sai ya ci gaba da cewa wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura a cikin suratul isra Allah anan wurin ma me yake cewa duk wanda aka kashi a cikin zalunci an zalunce shi to Allah ya ce mun ba waliyin shi dama mun ba jagoran shi shugaban shi dama ba wai abokin shi nan ba ko ana nihin aboki ne nan tabbas ana nihin jagora ne ana nihin mashibacin al'amuran shi ana nihin yemi anan cikin wannan aya din Allah ya ce an ba waliyin shi dama shi kada ya zarce a cikin yin hukunci yi abin da ya dace fala yusrif fil qatl yadda aka shi dan uwan shi shi ma ya kashe wannan ba tare da an wuce iyaka ba kun gani kenan akwai misalsalai cikin alqur'ani wanda suka zo da ma'anar waliyi da ma'anar jagora to ta yaya za a ce kenan anan wurin ahlus sunna kwata-kwata ba su da dama su ce wai cikin alqur'ani ma duk inda wali yazo na ma'anar masoyi shi yasa anan ma suka fasara kenan a cikin wannan aya inna ma waliyyukum Allah suka ce masoyi ne a takeice anan wurin muna gane cewa hujja da dalili mai ƙarfi yana nan a wurin imamiyya inda suka tai akan waliyi shine jagora kuma wane ne Imam Ali ne alaihi salam ƙarin bayani zai zo nan gaba insha Allah subhanahu wata'ala وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين يا حي يا قيوم